Assalamu alaikum jama'a, na ɗan fito shan iskan yamma ne sai na bada wankin mota, bayan na bada wankin mota sai na ce to bari na je wurin mai bulangu yanka. Mutumin ya akai? Ya garin? Wallahi alhamdulillah, ya naman? To sai godiya. A za su zo yanzu, na gaya musu yayi na shigo gari. To na nawa za a bar ni? Kai ba 50. Wane mutum? A dai sa dai na 10,000 dai mu taɓa ko? Shine ai. Yawwa. Kun ga dai yana yanka min balangun nan, gashi nan da zafinsa. Daga nan aka kawo mana balangun ni da abokina muka fara ci, sai kuma aka kawo min shayi mai zafi. Kun gan shi nan ina zubawa. Ni ma abocin son shayi ne sosai. Sannan kuma aka fara wanke min kafa. Bayan ana wanke min kafa, ga wani yaro ne ya dan kawo min turare, sai na ce to ya bani saboda na yi motivating ɗinsa. Ana haka sai ga mai rake ya to ni ma abocin shan rake ne sosai, ina son rake. Shi ma mai rake na ce yanka min, muka ci gaba da sha da ni da abokina. Daga nan kuma sai na shiga dan wurin aski, aka dan man gyaran fuska, na fito ga nan na gaisa da wani abokina, na wuce zan shiga mota. Wannan shine yadda yammaci na ya kasance. Ku ya naku yammacin yake kasancewa? Na ku Shamsu dan iya.